Abu, da goma zan ba goma. Wannan ce ba goma? Ban ga tarko ba. Mota sai ka ta wahala, sati biyu kenan. Rabon kuɗin na cinye ni. Amma gobe ne za a koma ko ba? Ina wuni. Na biya nawa. Ni tafiya tun shekara uku da ya wuce. Ban gane ka ba waye. Wani yaron da aka kama sabon da ne. Na shiru. Sai ka ga daman zuwa. Shi ne sai da ka ƙara girma sannan ka dawo ko? Ka ce ka tukunna. Nemo fambe. Nemo fambe. Wa ya sa? Iska. Ina kan kusan kari. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai da aiki. Barka dai. Yawwa. Baka nike ne kai? A doya nake soyawa. Injin Vespa ne wannan kake gyara? Na waya ne. Vivo ko? Nokia. Allah ya baka hakuri malam. Kai za ka yi hakuri. Vespa ta ce ta samu matsala dama. Nan ke ka gana gyara. Na sha ko gyaran Vespa kana gyaran Vespa. Baro nake gyarawa. Malam baba kan magana ba ce. Fara ce. Zan ci ubanka. Ka je ka zo da iyayenka. Na rike da Allah. Ku ci ubanka. Yana kaba gurin nan. Eh? Kaba gurin nan kai ma. Vespa ta fa. Da buga. Vespa. Sweet. Waka.